Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zarma Tech TV al-Islam jama kulu mataran wa mataga hame. Inshallah yi wani kun video da ni kan dalla igi tabaran sai matkan cinaran ga te kudu radio kai ci ara wani share it light ora matkan cinaran ga te radio ka al harban da karan du diamond bobara wani sai lera inshallah kamancin ku kan den in free one bidara albai free one bidara don kun cin wani channel ora kan sintin dimman na ni sa abon mai ngwarin ga alfarman na ni sa abon ma an bi dai parta zai wani yak fo sinai sai ngai wani whatsapp group era facebook kai wani telegram ma aram su dinni mawat kul kan tin ni da gun kuma ni bi da kan ni sai musu dinni am kam nyodin na ni sai ara wani kam nyodin na ne ngono gi no gabi mo kana sai bido ta jan wodi mo no ngai mo yi bidem karka sai to yi wani yak fo sin jaraina kamancin ku kan den free one bidara. Okay, masha Allah matkan jini ga application da antok furara mo haraka kan ni sai ngene ya cin so mu kane ganda nan kan ni da adaka zogo mana ne ya cin tani na ne ya cin kai na mun suru hala min bisandi. Okay, masha Allah matkan cin no di za to kin bisandi akan ne sai mo hara ya cin fon fono ni gan kin wana diamond kan dun wana share it light ora kan barkate credit inshallah matkan cinaran video imi hin surali rezam kan normal jina. Okay, masha Allah matkan cinaran video so kan ndi dan lot spend kan no kan dogono kan imi surala am feri. Okay, masha Allah za fi rakce musu mohara ya ci ne yani ga mu gunne ganda nigdi ne won seller de show kai chap diamond nigdi nte dang transfer diamond ne nan kan go di ganda ne seller de show kan go ne ya ci ne won kam ngwara haren ne kan ganda ne ya ci na kai diamond da inden transfer la seller photo go no so ne kanodin ne ganda ne ya ci ne sai min surala mi bisandi. Okay, masha Allah zan to kan na cin a gir shashi kan ne wani web page for ya cin yin suru alam feri a go gir shashi no rezano su gaba insha Allah amma yin suru kai na alam ka. Okay, masha Allah zan hayo akan ne ya cin ne di mohar ya cin akan ne page wani ya cin so zan ka page wani ya cin di a tike wan kan me ne ka arandi wo so ne zongo me na gino. Okay, masha Allah mashkan cana kan di dan confirm ni kan ne na kai dan confirm ham tun bobo da ya ci ne ni ganna ne ya ci ne zanin confirm wannan insha Allah ni bisan dikkan din page for na kan digin wannan seller only muradan kan bon daga bai mu credit or transfer insha Allah so min sura lan feri insha Allah za a gin bisan da kan din da ya ci ne so akan ni na ganin mu swaji no wana rezo kan bon credit kan daga ba mu za ala nine mobile na wakara no go daga no go wannan kan go kula kan sai sime kan go na mora bon kan daga ba mu credit ta da so mat kan tana odi woyi wana seller wana piso ne MTN no kan bo yin ba mu credit transfer man ci dole ka da piso kan hin no go da ka account ferinda limar kul kan bon ba nga ba ma credit da kan nigin kana limar ko inshallah so yoy kay gina MTN credit no yi ba mi no rosi se mi dai mo bar me tay se MTN credit so ne kan ne on gina MTN o mo ya ci ne. Okay, masha Allah zanna da MTN mo so ne kan nigidi sintina gina nim da limora kan bon nga ba mi credit samba hin kan ta ko nim ya limora da ma confirm kan limora da no so what you can tell me murada ka ban kan ne wani gina da okay na kai da okay wani ganna ne ya ci dan na ne ya ci ne mun suru kaina dan na ne ya ci ne ce mun sai successful ya ci matkan ci na go gidi credit ko yi wani seller rana direct inshallah so yi fur ya hare in credit message ta ba sai matkan ci credit ko da inshallah kalimna assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.